Barka da zuwa Muradin TV, tashar kowa. Har bayan nan ta dake, ba ku so shi ne gobirina, alkawari kirki sarki, mai da ce ma'amanta da juna. Har bayan rai ta aminta da kai, ba ku so shi ne gobirina, alkawari kirki sarki, mai da kai ma'amanta da juna. Jira na so ina da gaban na jira abinda na so zan yi bara da kina amiri zai haƙura zuciya ta daina dara zan faɗa ko za ki ji kaina bayan rai zan aminta da kai na baka so shi ne kudurina alƙawari ga rike zan rike Ajiya ta dubu bata boya ba babu ja inda da na gani manufar ki da ta wasu zai ba sa jarraba so saura iris ajiya a dubu bata boya ba babu ja inda da na gani manufar da ta wasu zai ɗaya janjaru ba na yi so gani da amana duka bani kawo da tunanin zuciya kan tunani duka nisan kwanye kai da ki bani ki nuna ni in ki kabi min kwanda na yau zai amfani kare ki cire na a zuciya ba sa kyau a sirri saura firis ajiya a dubu wata koya ba abaja janin na gani kadata kadata wasu zan ɗaya lissafi soyayya cikin amfana ba na wani mai lissafi so mai zada cikin amfana ba har bayan nan ta dake ba ku so shi ne gobirina alkawari kirki sarki jira na so ina da gaban na jira abinda na so zan yi bara da kina amiri zai haƙura zuciya ta daina dara zan faɗa ko za ki ji kaina bayan rai zan aminta da kai na baka so shi ne kudurina alƙawari ga rike zan rike ajiya ta dubu bata boya ba babu ja inda da na gani manufar ki da ta wasu zai ba sa jarraba so saura iris ajiya a dubu bata boya ba babu ja inda da na gani kadata kadata wasu zai ɗaya janjaru ba na yi so gani soyayya da amana duka bani kawo da tunanin zuciya kan tunani duka nisan kwanye kai da ki bani ki nuna ni in ki kabi min kwanda na yau zai amfani kare ki cire na a zuciya ba sa kyau ma a sirri